Kanimu, jatau. kai ni fa dama ya ta na raya mu. Zan samu matan. Kai dai gani ko? Kai kokarin noma. Ai na riga na san ka dama. Tirela fa nake gani ana higarwa da ita gidan kamalan jatau. Wai to ai ni abinda muna ta jira nan ba. Yace Allah sarki ya arziki shi da Amurka ta fito. Ina yi ni, ina gajiya. To masha Allah. Ai ni, ajiya sarki. Ni fa dama wannan ba zan iya rika ki ba. Ki zo ka kwashi arziki inda yake, ki ba arziki inda yake. Ni fa da kike gani na nan ba babanku ne shine sarkin noman garin nan. Ba ta da labari, ba ta da labari jatau, ba ta da labari. Dama shirme ne. Ake cewa ya je birni ya je ina ne. To ni dama dukkan auren. Wata tsaya ce a birnin. Mun sani fa wata tsaya ce a birnin. Kila ma tallan ya gwada ke yi a birnin. Kila ma tallan ya gwada ke da kokilin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kin san? Wallahi wannan ke barawon zabi ne fa. Ke ga maki fa wannan agwagin gidanmu shi ya sace wani. Ai ina nan ina tsara ma ita ta koma gidan. Sai na ci mutuncinka. Ta koma gidanka. Na ce